muna cikin waɗansu kwanuka wanda ake ce ma ashru zilhijja, wanda waɗannan kwanukan kwanuka ne masu albarka da daraja. A kwanukan shekara gaba ɗaya babu kamar su, amma idan mun ce kwanuka muna nufin yinin yini ta alfijir zuwa faɗuwar rana. To waɗannan kwanukan goma na farko a watan zilhijja yininsu daga fitar alfijir zuwa faɗuwar rana kakaf a shekara babu kwanuka masu darajarsu. Waɗannan kwanukan har goma ramadana sun fi daraja. Kwanukan in muka ɗauki kwanuka su na goman ramadan, abinda suka fi wannan kwanukan dararen ramadan goman ƙarshe su ne suka fi na zilhijja. Mun gane, amma kwanukan na zilhijja sun fi na ramadan. To kaga kwanakin da za a kwatanta da kwanaki goman ƙarshe a ramadan, har ma a ce in an ɗauki yinin sun fi na goman ƙarshe a ramadan, wannan yana nuna mana kwanaki ne masu matuƙar muhimmanci a rayuwar musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala don ya nuna mana darajarsu ya yi rantsuwa da su a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce wal fajri wa layalin ashar, na rantse da alfijir, na rantse da kwanuka goma. Abdullahi ɗan Abbas da Mujahid da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce kwanaki goman nan su ne kwanakin goman farko a watan zilhijja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisinsa cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah azza wa jalla min hadhihi al'ayyam, yani ashru zilhijja. Manzon Allah ya ce babu waɗansu kwanuka wanda Allah ya fi soyuwa, suka fi soyuwa a wajen Allah. Babu waɗansu kwanuka wanda ayyuka na ƙwarai suka fi soyuwa a wajen Allah kamar waɗannan kwanakin guda goma. A kowane lokaci Allah yana son aiki na ƙwarai, amma Allah ya fi son su a cikin wannan kwanakin goma. Sallar da za mu yi, sallar Isha'i, Allah ya fi son ta yau akan wanda muka yi makon da ya wuce. Allah ya fi son ta yau. To kun ga ashe tunda kwanakin ne masu albarka, Allah yana son abota mai a ciki, ya kamata musulmi in Allah ya raya shi ya ga waɗannan kwanakin, to ya san kwanakin sun shigo, sannan ya san darajar kwanakin, sannan ya bakin ƙoƙarinsa wajen bauta ma Allah a cikinsu don neman kusanci zuwa ga Allah. Ibadu da dama ko kuma malamai suka ce duk wani aiki na alkhairi, duk wata ibada da ka sani wanda kake da ikon yi, to ana son ka yi a cikin wannan kwanakin ka yawaita. Amma ibadar da malamai suka fi ambato, akwai ambaton Allah, zikiri. Domin wasu malamai suna ganin a goman ƙarshe na Ramadan karatun Alƙur'ani ya fi tasiri, ya fi falala, ya fi daraja. A Ramadan ana son ka yawaita karatun Alƙur'ani, to su kuma a wannan kwanakin ana son ka yawaita ambaton Allah. Ka yawaita ambaton Allah. Har ma malamai suna cewa ya halatta ka bayyana ambaton Allah da ƙarfi, kamar yadda Abdullahi ɗan Umar yake ya shiga kasuwar Madina sai ya kabbara da ƙarfi don ya tunatar da mutane cewa ana cikin kwanakin goma zilhijja. Idan ya kabbara nan kasuwar gaba ɗaya sai a ɗauka da kabbara. Ana son a yawaita kabarbari, amma bayyana su babu laifi. Amma mata su ana son su yi ƙasa-ƙasa da muryarsu. Sannan daga cikin ayyuka na ƙwarai wanda ake son a yawaita a waɗannan kwanuka akwai azumi. Akwai azumi. Wata daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta rawaito cewa manzon Allah yakan yi azumin kwanaki taran nan ma, daga ɗaya ga wata zuwa tara ga wata. In mutum ya sami iko babu laifi